dan buzunka ka gani tubarkalla ka gani sur le rythme de Douma. Je m'accroche pour que tu sois patriote. Rappelle-toi, ton pays, ta culture, ta musique, tes artistes te représentent. N'oublie pas, sois fier des Nigériens malgré que y'a souvent des hauts et des bas. Ka gani wasu sun ce Niger baka kasa ce ta yamma ga Chad. Ka gani wasu sun ce Niger kasa da ake kasawa bisa waiwai amma ko Niger ta gode Allah mai girma subhanahu wa ta'ala. Kasan ko ba komi akwai addini zumunci ba bambanci tarbiya lumana ba ha'inci wani in yayi rawa aka tafa wani in yayi rawa sai kashi in ta ma zahi melton kai taka kidan ka gani taka kidin duma kalkashi komi taka kidan kazaki ba laifi sha abun suru buka mini ratse shi boka Allah ne ka gani murelanka mamaki da karawar duma ka gani murelanka Allah ya yarda ka gani murelanka in ta maka zahi ka gani murelanka kai sai dan buzunka ka gani tubarkalla mamaki da karawar duma ka gani murelanka Allah ya yarda ka gani murelanka in ta maka zahi ka gani murelanka sai dan buzunka ka gani tubarkalla yau da gobe kau sai Allah shi ko rago ya kasa gaskana da haushin kihi to ita gaskako malelanta dan kihi kwance cikin ruwa yana ta yin yanda ya ga dama kar kai kwance da abun wani dan komi ta da kai ba na gaba ne kar kai ciwon arzikin wani din kagu ne malelanka kar kai kishin mamaki wasu din kagu ne tubarkalla dan gobe ake wankan dara a yau mu ko mun yi wankan dara dan goban to da Allah ce yau daɗin ni kana sauka gaba dai kwaryan nono bye ba ta da albarka a kada a raya sai an dage wanda ya bune duk balelan gaji na rega man fetur gira ni duka mun tona gaba raskin mu ta kan daji da muki na